Today na today. Kai ka ce ka buge ni mana. Irin wannan ake so ai. Kai da ka mun waya da na zo na rage ta ai. Wallahi mu muna so irin haka ai. Kai dan tsila zo nan. Kai ka rabu dan tsilan kai baka san ba manya a gidan ku ne. Na ce ba manya a gidan ku. Ba manya a gidan ku. A yaran suna da renin wayo ne. Iska suna ga mutane ba wani gaisuwa. Gai dan luguci zo nan dan luguci ba manya a gidan ku ne. Ba manya a gidan ku ne dan iska. Ya kuri. Been looking at you for the last 1 hour. Girl, you look so fine.